mai gida kwana hudu za ka kai ni. Oye da shiga waje. Go. Mai gida mun yi daya. Mun yi kwana ta biyu fa. If no be you, then tell me who. Mun yi kwana ta uku fa. Mai gida mun zo kwana hudu fa. Zo kwana hudun kenan. Ba kwana hudu ka ce kai ka ba nan ba kwana hudu muka zo ba. A ba mai gida. Kai kamar ya ban gane wa kaga mutum wani mai gida da. Tun yau ne ce ka kai kwana hudu sai tumar uba ni kamara. An mare ka me zaka ce kai kwana hudu kuma ka ce ban kai ka ba. Amma gaskiya mai gida ma Kai da haka yi ne me fa? Kai tumar uba. Shi nan kama da shi. An mare shi ya zaka. Me zan yi? Hello? Bom, a ciki?